bukatan fa. Na lallai. Allah yalla bai dalla ya guri. Sabon mai laifi. Lokacin shakatawa ne kenan. Okay, to bari mu shakata kawai. Wai nan ba. Uzu billahi inna lillahi wayyo Allah na. Wayyo Allah na Allah ga ku ga ni me nan ko ya wayyo inna lillahi wa inna ilaihi Allah wayyo Allah na ni ma zan yi inna lillahi kai wannan maka da kuɗi. Ya Allah na kai ku da Allah. Ayyo Allah na kai ku da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta Allah Allah ni wayyo inna lillahi wa inna ilaihi. Wayyo wayyo Allah na kai wayyo na shiga ku ya wai mutane ne kwa zunu a cikin wannan wurin ne a ba dauki na cikin wurin na taimaka wayyo kai haka cikin wurin ne gina musiba wallahi ba ma ka fita ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wayyo Allah na to ba ni nan gurin ina ma launa na shiga ku kai wannan gurin me kuma kan asha aya wayo ya zan yi mani yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sun cinye ma mutum kai me wannan kuma wayo Allah na inna lillahi wa inna kadda ce wani abin dai wannan dogon abin ba menene shi kai abin tsoro wallahi Allah wani ne wani dan iskan ya ne wannan ya ba mun da abin nan ya yi kwayo zaka ci kutun malo wanka kai dan uwa kai na sala kai dan kare da kai amma ka zo kana yana hankali yanzu zaka ci ubanka wallahi kai jama'a wallahi ni kan na shiga ku wala ka shiga ta ba dan uwa ka ai ga nan ban kale ka bai kana da nan zaka ba mun da abu ne ka zama lafiya yanzu ci ubanka me wannan kuma me shi ajalin ka ce dan uwa ka yan ban ci ubanka yanzu nan ina da shi zan taimaka mai dan uwa ka ayo lana lokacin da ne mutum ne kai abin da ya gada ma zan taimaka ma duk sai kai ma wani zuwa zan taimaka ma aha na gode kowa yan yi maganin ci yanzu nan yawa ka fara daga nan gwan dan wago yanzu nan kowa yi maganin mutum yawa ne ga yau ne shugaban gwan nan babu wanda zai wani abu ba tare da umarni na ba kana ji da kyau kowa daga yau a na zai koma idan ba ka ko mutum ya gane kwan shi inna lillahi kada ya ce yanzu yanan ne zai dawo wayo Allah wallahi Allah shine ma ya zanye ni ma wallahi na shiga ko wayo Allah na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lalaga koi na kama ku da mamma ai ba ta jikin shi ko ina da ku ina gashi nan ba da nan yawa lokacin da zaka je shi yayi wallahi yanzu ma dukan da dama ai kuna man dake zo ba kai ba aha na gode yanzu lokaci na ne da abin da na ce shi za ka yi yawa muje aha na gode muje zuwa yawa shiga nan gudun ka cin uban na ɗakin nan yawa ina jan ka na gode muje to ni gaba kai to mana tsaya wanda kake yi ha yauwa shiga nan kai labai wannan haka yauwa zan baka wani yanzu sai ka gaje shi ka wannan ta umansa mu duka yauwa duk na wanda ka jaga da musu kakkaya mun kausan su kai ina hanan gurin har ya samu damar zuwa ya lau anan gurin tabkuma shi ka ta umansa dan uwanka ina ni ban yi lau kai kama kana kallon ina kuma zona kai daga yau ni na shugaba na gode kai wai baka umarnin ka sauki hannunka kai wani tantiri ne
lokacin fitowa da magakama yayi. Yawa ehe mu je mana, na gode mu je. Kai, wai dama tunani nake yi ba gaske bane ba? To gaskiya hakan ma zan yi. Yawa, bayan gwada yanzu nan. Kai, wannan yanzu ya sa an kwashe min kana. Ai ko dole ma daddage ga hujja wallahi Allah. Ina tuban ka wallahi kai. Kama ina ma hankali yana. Domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu, ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.